Ƙauna ce sila alƙawari zan yi wa da kowa idan kin rike ban da shirin in ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallama irin ta addinin musulunci a gare ku masoya maza da mata. Kamar yadda kuka sani kuma aka saba, sunana Shamsuddin Nasir Alale. Ina so na sanar da ku ga masu buƙatar waƙar biki, suna ko ta gurin, sai ku tuntuɓi Haruna Yaro Mai Zamani na Shamsu Alale a ƙasar Libya akan lambobin wayarsa +21 ko kuma 01 893 kada ku manta sunan Haruna Yaro su Mai Zamani na Shamsu Alale. Ki dube ni ki amshe ni ki tarban da masauki, tunanin ki mafarkin ki nake ba wani sauki, da kin bi ni da kin bani to zan masa dauki, ki ci zara farar sura ni kaunar ki na dauko. Kauna ce sila alƙawari zan yi wa da kowa idan kin rike ban da shirin in ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallama irin ta addinin musulunci a gare ku masoya maza da mata. Kamar yadda kuka sani kuma aka saba, sunana Shamsuddin Nasir Alale. Ina so na sanar da ku ga masu buƙatar waƙar biki, suna ko ta gurin, sai ku tuntuɓi Haruna Yaro Mai Zamani na Shamsu Alale a ƙasar Libya akan lambobin wayarsa +21 ko kuma 01 893 kada ku manta sunan Haruna Yaro su Mai Zamani na Shamsu Alale. Ki dube ni ki amshe ni ki tarban da masauki, tunanin ki mafarkin ki nake ba wani sauki, da kin bi ni da kin bani to zan masa dauki, ki ci zara farar sura ni kaunar ki na dauko. Kauna ce sila alƙawari zan yi wa da kowa idan kin rike ban da shirin in ƙara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallama irin ta addinin